To fa jama'a, wannan rigimar da ke tsakanin Gyson da G-Fresh ba karama ba ce. Wannan sabon fada ya girgiza Kano da kafafen sada zumunta. A gurguje za mu saka muku faifan bidiyon da Gyson ya fito yake furta cewa wai G-Fresh ya auri tsohuwar Karuwa 'yar tasha. Amma G-Fresh bai yi shiru ba. Masu saurare kada ku manta dai ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section saboda hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kaf TikTok idan kana neman alade, ɗan jaka, ɗan karya, bagidaje, mahaukaci, ɗan tinkiya, ɗan bilicin ɗin bura uba, to ka nemi mai wannan sunan da na ajiye a sama. Amma fa mai karatu ka karanta a hankali kar ka haɗa ni rigima da mutane. In ba ɗan aladiya ba kai duk matan garin nan ka rasa wacce za ka aura sai tsohuwar Karuwa. To ai ni ma tsohon karo ne. In ka ga dama ka kira ni da karo mijin Karuwa. In ka ga dama ka kira ni da karo mijin Karuwa. In ka ga dama ka kira ni da mijin Alpha G-Fresh Kano State Material.